ka taɓa samun kanka a inda ka kasa gane ina ne alƙibla? A wannan bidiyo zan nuna maka yadda za ka gano haka, domin da yawa mutane suna tsintar kansa a irin wannan hali na kasa gane ina ne alƙibla domin gabatar da ibada. Mu je mu ga yadda ake yi a cikin wannan bidiyo. Da farko mu shiga cikin browser ɗinka. Kana shiga cikin browser ka rubuta Google Qibla Finder, zai kawo ka nan, sai ka danna sai ka shiga. Wannan abu ne mai sauƙi gano alƙibla ina take don ka gabatar da ibadarka. Saboda haka idan ka shigo, gashi ina haska mana har cikin ɗakinmu, ga wani aro da yake nuna min, kun ga ina jujjuya kyamarar tawa don na gano ina ne alƙibla, gashi nan yana nuna min, gashi nan kun gani? So kai ma za ka iya gani, ka je ka shiga cikin browser ɗinka, ba sai ka yi downloading wani application ba. Bari na rufe kyamarata. So wannan shine gashi nan yadda zan gano, bari ku ga in gano ina ne Ka'aba take direct. Gashi nan kilomita 3,495, 3,495 kilomita daga inda nake zuwa a Ka'aba. So wannan shine a takaice, ba wani wahala. Kai sharing kai ma saboda wani ɗan uwanka ya gani shi ma ya amfana. Za ka yi tsintar kanka a inda ka kasa gane ina ne alƙibla. To insha Allah wannan shine solution. Assalamu alaikum.